wani ɗan adam ya yi sallah ya limanci mutane ga sallah alhalin kasancewar Abubakar na cikin wannan al'ummar. Allah ya haramta wannan. Da bisa ga wannan muga tamu aqida kenan. To Allah madaukakin sarki ya nuna mu waɗannan mala'ikun masu ƙira halitta daban-daban cewa lalle ilimi shine mafifici, yace su yi sujuda ga annabi Adam. Fasajadu sai suka faɗi ga baki ɗaya suka yi sujuda. Sai wani ya ce suka azago shi ga ƙasa suka yi ma wani wanda ba Allah sujuda ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To ya aka yi haka kuma an ce Allah da aka yi masa sujuda aka yi ma annabi Adam. To sujuda wannan da ake cewa Allah kaɗai aka yi masa sujuda ce wadda mukallafi ke yi. Mala'iku mukallafai ne? Ba mukallafai ba ne. Mu da Allah ya kallafa mu da muka ɗauki amanar Allah mu haka take gare mu. Sannan mu Allah ya haramta mana mu yi sujuda ga wani abu in ba Allah ba. To amma su ko mala'ikun shi ya ce musu su yi. Allah ya haramta mu wata al'umma wani abu mu ya halatta mana ko? Ya halatta mana wani abu ya haramta mu wasu. To haka nan ya haramta wani ya yi ma wani sujuda amma ya halatta mu mala'iku su wa annabi Adam sujuda. Don haka fasajadu sai suka faɗi ga baki ɗaya suka yi sujuda li'annahum la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanda daga baya abin da ke faruwa sai Iblis ya kangare ya tsaye ga duk mala'iku sun sunkuya. Allah madaukakin sarki ya ce ya kai Iblis me ya hane ka da kai sujuda? To wasu malamai sun ɗauko matsala, to ai mala'iku ba su saba ma Allah, to ya aka yi Iblis? Sai Allah ya ce kana minal jinni fa fasaka an amri rabbihi ko? Shi aljani ne, ba mala'iki ba ne. An fahimta to amma ko mala'iku aka ce su yi sujuda, usjudu li Adam, ku yi sujuda ga Adam. To ai ba a ce hadda Iblis ba tunda aljani ne, shi mala'iku aka ce mala'iku aka ce awa sujuda, su yi sujuda. Don haka ai shi bai ciki wa'anda aka hora aka ce yana ciki. Da za ka shiga cikin wani gida sai mutum 100 na cikin gidan, kai bako ne sai ka shiga sai aka ce duk ɗan gidan ya yi sujuda, kai za ka yi tsaye ka ƙi a lokacin da kake cikin gidan kai ma ɗan gidan kake. Don haka a lokacin da yake cikin mala'ikun hukuncin mala'iku abinda Allah ya ɗora musu yana hawa kan shi. Don haka sai suka yi sujuda. Illa Iblis face Iblis a baya kiya wastakbara ya girman kai wa kana minal kafirin ya kasance cikin masu kafirce ma umarnin Allah. Allah madaukakin sarki tambaye shi ce ma mana aka Allah tasjuda is amartuka ko me ya hane ka baka yin sujuda alhali a lokacin da na hore ka nace kai sujuda? Qala ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi gare shi, qiyasun ma'an nasi kenan. Allah ya ce yi sujuda shi kuma yana kiyasin cewa ai ni na fi shi don haka ba zan bi horon Allah ba zan yi aiki da kiyasi. Malamai suka ce daga nan ne aka ciranto haramcin kiyasi tare da nassi. Har wani malami ya ce Allah ya tsare ka kasance cikin ashabu ara'aita wanda da an faɗa mai nassin Qur'ani ko sunna sai ce to in ka ce haka nan to kaza fa, ya ce to Allah ya tsare ka. Ya ce wayannan iyalai Iblis kenan. To ana cikin haka yace shi an mafi alkhairi. To menene hujjar shi ya aka ya zama mafi alkhairi? Yace khalaqtani min narin, ya Allah ka halice ni daga wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka halice shi da yumbu. Shi ga nashi tunani wuta ta fi yumbu. Wuta mice ce a bar halakarwa ko? Da yaji ake azaba. Yumbu ko da shi aka yi halittar 'yan Adam, kuma a bisa gare shi ake tafiya, shukoki su fito bisa gare shi, dabbobi su rayu a kai, duk dai rayuwa tana kan wannan ƙasa ko? Don haka ƙasa ta fi wuta. Wanda duk ji an ce gidan shi wuta, kun ga tashi hankali ne. Kuma wanda duk aka ce magobe kiyama wuta, tashi hankali ne ko? A kabari an ce wuta. Akwai wanda aka buɗe kabarin shi. An zo ana gyaran makabarta lokacin su Imamu Ahmad. Ana gyaran makabarta sai aka tarar da wani mutum zamne bisa ta kujera.
yana riƙe da musafi na alƙur'ani yana karatu. Masu gina kabarin suka ce wallahi ba su taɓa jin sanyi irin wannan ba. Suna ɗagawa sai ya ɗaga ka ya dube sai ya ce musu a kamatil qiyama, ƙiyama ta tsayi, suka ce a'a. Ya ce to ruddun labina, kuma yadda bullon da kuka buɗe. Wani ko da aka buɗe kabarin shi, wallahi wasu fararen fata ne sai da suka koma baƙi ƙirin. Wuta ce take ci saboda irin bala'in da ke ga wuta. Wanda ya jagabanci tonon kabarin a gyara kabarin da ya dawo gida, iyali ne suka yi musu, suka ce ba shi bane, su ba su san shi ba. Ana cewa garin ya fi kowa kyau, amma da ya ga wannan wutar da wannan azabar yana wayoyi ya fi kowa muni a garin nan. So ku kalla ku gani, don haka wuta ba ta da wani abu na alkhairi. To bisa ga wannan Allah maɗaukakin sarki ya hujjance Iblis, kai ashe jahili ne kare kake tunanin wuta ta fi yumɓu, sannan har in hore ka kuma ka dawo kana ganin cewa kai amfani da naka hankali ya fi ka ɗauki abin da na fore ka. A anta a'lamu minni, kafin ilimi ne. Duka halittu Allah wa ma'uditu min ilmi illa qalila. Ba a ba mu wani abu na ilimi wa face dan kaɗan. Akwai wani abu da ake kira universe. Sarari ne wanda duniyar mu take ciki. Duniyar mu gudu take ciki wannan sarari. Babu wani jirgi da ya gudun duniya. Babu wani bullet. The fastest bullet in the world, LR bullet, bai kai gudun duniya ba. Tafe take da gudu daga bangon gabas na universe zuwa bangon yamma na universe. Shekarar ta biliyan 5 tana gudu har yau bata kai bangon ba. Ka dibi girman wurin. Akwai taurari waɗanda sun fi duniyar mu girma, sun cikin sararin samaniya, cikin universe, waɗanda sun fi mutanen duniya yawa irin waɗannan taurarin. Da za a ba kowane mutum tauraro biliyan 1 wanda ya fi duniya girma, to da ko rabi ba a rabi ba. Kuma Allah yana da ilimin duk abin da ke kasancewa cikinsu. Wannan duniyar da muke rayuwa cikinta, akwai sauran planet 7, 8 planet ne na solar system ko? Duk da yake wasu na cewa 9 an gano wannan planet ta ƙarshe ba planet ba ce. Suna kiranta dwarf planet. Tana daga cikinsu su Eris, su meke menene da sauransu, sunayen su ne ga su can da yawansu sunayen gumaka ne aka sa musu. So ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauko ba mu, duk da duniyar mu ga ta nan ba mu gama ilimin ta ba, balle mu dawo ilimin wasu planet. To namu solar system akwai planet 8 ciki, akwai solar system mai planet 100, akwai solar system ɗin da sun fi mutanen duniya yawa. Kowane solar system yana kunshe da duniyoyi ga sunan babu iyaka. Allah kaɗai ke da wannan ilimin. Haske ga shi ne idan aka haska shi aka ce da wata duniya, dubi yadda haske ke tafiya. Da bangon duniya na gabas zuwa bangon yamma cikin sakan guda yamma haske yawa ya kawo. To amma haske zai yi tafiya shekara tiriliyan 9 daga bangon universe, bai kai bango guda na universe ba, tafiyar shekara tiriliyan 9. To duk wannan sararin cikin ilimin Allah yake. Sannan sun ce kuma multiverse, irin wannan universe ba guda ta ba, yawa gari ta. Allah kaɗai san adadinta. Don haka iliminmu ma kuma duk da duniyar ba mu yi da sani ba. Da mu da mala'ikun da dukkanin halittu Allah, abinda muka sani daga cikin ilimin Allah ƙalilan ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari cewa kurciya ce take bisa allo na jirgin ruwa, tana dukawa cikin teku ne, tana ɗan ɗiba ruwa tana sha. Ya ce kwatankwace ilimin da an ka ba halittu cikin ilimin Ubangiji, kamar abin da wannan kurciyar ta ɗan ɗiba cikin wannan tekun ne.
me ta ɗiba ciki tana rage teku da komi. To haka ilimin mu Allah ya ɗaya mu da ɗan ƙalilan shine wa ma utitum min ilmi illa qalila. Don haka bai yiwa ɗan adam a ce mai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ya tsaya yana faɗa ko kuma ya tsaya yana cewa a'a shi ga yadda yake tunani ga yadda yake gani. Allah ya faɗi abu ko manzon Allah ya faɗi abu ka tsaya ka ce naka tunani za ka aiki da shi, to a anta a'lamu am yallah, kai ka fi ilimi ko Allah? Sai ka faɗa mana menene bayanka baka sani ba, cikin jikinka ma baka sani ba, sai a yi test a ce ai diabetes gare ka baka ko sani ba. To amma duk wata halitta da ka gani babu ciwon da a cikinta da lahiyar da a cikinta da dukkan wani abu da ke cikinta wanda Allah bai sani ba. Kamin ya faru ma Allah ya san zai faru. Sai rafida da ke cewa Allah bai da ilimin abin da zai faruwa. Aqidar bada suka ce sai gari ya waye idan Adam ya aikata abu sai Allah ya ga an aikata sannan ya sani ya ce oh ashe jiya ban san abin da kake da niyyar yi ba wane sai yau. Don shi to bisa ga wannan ka'idar Allah madaukakin sarki yalla an ce Iblis ya ce ka fita daga cikin aljanna, ba abin da ke yiwa bane gare ka kai girman kai cikinta, ka fita kana cikin waɗanda suke ake wulakantawa. Allah ya kori Iblis a ciki. Iblis ya fita yana wulakantacce. Amma kami ya fita kuma sai ce ya Allah yana neman wani hanzari gari ka. Wanzurni ila yau abin nan ka kai mini jinkiri zuwa yinin da zaka tayar da waɗannan. Allah ce kale ya ce innaka minal munzarina ko kana cikin waɗanda ake ma wannan jinkirin kaje ba za a kashe ka ba sai duk mutane sun mutu. Ƙala ya ce to ni ko fa bima a gawaita ni rantsuwa nake maka Allah. Me make ce ya rantsu da Allah? Ya ce yana rantsuwa da abin da ya halaka shi domin shi girman kai kenan. Ya ce ina rantsuwa da girman kai ya Allah. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, lalle sai na taushe musu tafarkinka madaidaici, sai na zaune musu shi. Summa la'atiyannahum min bayna aydihim, zan zo musu ta gabansu, wa min khalfihim da ta bayansu, wa an aymanihim da damayansu, wa an shama'ilihim da haggayensu. Wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu suna masu gode maka ba. Sai ko gashi population ya nuna akwai mutum biliyan 5 waɗanda ba su bauta ma Allah a doron ƙasa. Akwai mutum biliyan 5 waɗanda ba su bisa addinin Allah. Sannan mutum biliyan kuma guda zuwa 2 ɗin da ke bauta ma Allah ma ƙalilan ne daga cikinsu suke bisa hanya ta gari. Cikinsu akwai waɗanda zagin sahabbai suke yi. Cikinsu akwai waɗanda suke sukar malaman sunna. Cikinsu akwai waɗanda Ubangijin ma ba su raga mu ba. Cikinsu akwai masu ɓata nau'i daban-daban. Cikinsu akwai rafida waɗanda ke zagin sahabbai da zagin ma ya wuce sahabbai ya kai ga annabi. Waɗanda ke ganin cewa annabin ma sai an ƙune shi cikin wuta. Inna farjan nabi allazi jama'a bihi Aisha wa Hafsa la budda an tamassahu an-nar li yutahhara an wata'il kuffar. Haka suka faɗi. Ranar tashin kiyama Allah zai tsayar da annabi bakin gangan wuta, sai ya riƙo farje annabi a jefa shi cikin wuta ai ta ƙone shi. Domin a tsalkake shi daga saduwar da ya da kafirai. Su wane ne kafirai? Aisha da Hafsa. Waɗanda suna cikin ummahatul mu'minin. Don haka waɗanda suke bauta Allah ma na bauta ta gaskiya 'yan ƙalilan ne. Akwai waɗanda duniya ta ɗauki hankalinsu. Sunan ɗaya ne na musulmi, amma ayyukansu da abin da ke cikin kirazansu babu musulunci ciki. Ga sunan waɗanda kuma suka auri shawwakinsu ta duniya, ga sunan zaharar fasadi fil bari wal bahr, banna ga tana ana yi nau'i daban-daban. Zina ta yi yawa cikin ƙasa, shaye-shayen giya, luwaɗi, babu wani laifi da aka taɓa wa Allah wanda ba a yi shi yanzu. Kuma daga cikin mutanen nan ne masu cewa mu musulmi ne. Dama annabi ya ce ku yi
ƙoƙari ku yi gaggawa ga ayyuka na gari. Ya ce fitanan ka kaita ilailil muslim, gabanin zuwan wasu fitinnu. Fitina ce wadda take kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wa yumsi kafiran amma ya yi marice na kafiri. Wani kuma wa yumsi mu'minan, ya yi marice na mumini, wa yusbihu kafiran ya wayi gari yana kafiri. Lokacin mutum ko mutane na yawo bakin gaban musulunci da kafirci na ake. Me yasa yake haka ke faruwa? Ya bi udinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da duniya, yana sayar da addinin shi ne da wasu 'yan kaya na duniya kurum. Da an bashi kuɗi an sai imanin shi. Ga shawacen duniya nan. To duk yana cikin ma dai abin da Iblis ya yi alƙawari. Zai batar da mafi yawa. Hadisin Annabi Adam, hadisi Abu Huraira mai ban tsoro ya karantar da mu cewa 'yan kaɗan ne za su shiga aljanna. Na saba karanta hadisin, malamai sun saba karantar da shi, wanda za a kira Annabi Adam yawmal qiyama a ce ya Adam, Annabi Adam ya ce labbaika, ya karba ma Allah a ce to tura rabon wuta daga cikin iyalinka. Hidda rabon wuta, Annabi Adam ya ce ya Allah menene rabon wuta cikin iyalina? Sai Allah ya ce cikin kowane mutum 999 su ne rabon wuta, guda ɗaya ne rabon aljanna. Lokacin ne mutum zai yi kurkura, lokacin kurkurar shi bai yi ba. Lokacin ne mace za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi bata san ta naƙuda ta haife shi ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalati sa'ati shay'un azim. Dukkan wata mai shayarwa a wannan yinin za ta shagala daga abin da ta shayar. Wata ran nasa sukara kaga mutane suna maye, wa mahun bi sukara, alhalin ko ba mayen suka ɗauka suka sha ba, mutane na tashi suna faduwa. Walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce ta zama mai tsanani wadda suka gani, shi yasa suka shiga cikin mayen. To haka al'amari zai kasance. Mutum mutum ɗaya ne rabon aljanna, mutum 999 'yan wuta ne. Ashe Iblis zai cika alkawali ne ko? Duk da yake ya yi istisna'i wani wuri, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin ko? Cewa banda zan batar da mutane ga baki ɗaya face bayanka daga cikinsu mukhlasin waɗanda aka tsalkake. Mukhlas shine wanda aka tsalkake, mukhlis wanda ya yi tsalkin. An fahimta? Ismu maf'ul ne. Don haka sai bayinka waɗanda aka tsalkake su kaɗai ne za su kubuta. To haka ne, cikin kowane 1000 an tsalkake guda, cikin kowane 1000 an tsalkake guda, wanda za a tattara guda na a sa aljanna. Idan ku aka runguma 1000 kana ciki, an ka sa Abubakar as-Siddiq al-Akbar, ka shiga 3. To za a ɗauke ka kai ka aljanna a bar Abubakar? ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. wanda annabi ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Sa'ad fil janna, wa Sa'id fil janna. Annabi ya lissafa su 10 yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Duk da yake wasu sun ce wutar da za a yi Abubakar azaba da ita ma ta wuce wadda aka yi ma sauran mutane. Za a yi tashin kiyama biyu. Tashin kiyama na farko za a yi shi na kansu Abubakar kuro, sannan a yi tashin duniya na biyu wanda za a game kowa da kowa. To haka al'amari yake. Bisa ga wannan Iblis ya ɗauki alkawali. Allah maɗaukakin sarki ce ma annabi Adam, uskun anta wa zaujikal jannata ko? Ka je ka zauna cikin aljanna kai da matarka, wadda an halicce ta ne daga awazaci, kuma ko awaza mafi karkacewa. Har annabi ya ce, don haka ku zauna da mata dai zama na alkhairi. In ka ce mace sai ka miƙe ta bi ta tafi 100% bisa hanya, to ba zai yiwu ba, sai dai sakinta za ka yi.
amma labudda ne mace duk yadda kai da ita sai ta nuna mace ce, ta kowace fuska sai ta nuna cewa mace ce babu shakka. Annabi ya yi fushi fa da matan shi wani lokaci, ya dawo masallaci sai ya wata guda ya kaurace musu cikin masallaci. Aka kwan 29 ba shine wata ba, kuka suke suna ta tambaya ya kuka ga manzon Allah, wanda duk ya shigo gida ya fuskan manzon Allah, ya kaza kaza, tambaya suke ta yi. Duk sun damu, hankali ya tashi. Amma yana dawowa cikin gida guda suna hango annabi ya shigo, sai ta ga kwana 29 ne ba 30 ba. Sai ta ce ba ka ce wata ɗaya za ka yi ba, mik dawo da kai yau. So haka al'amari yake, dole sai an yi haƙuri an zauna da su. To annabi Adam ya zauna, aka ba Iblis dama, Iblis ya zo musu. Wanda wasu malamai suka ce Iblis ya zo ma annabi Adam da Hawwa a cikin aljanna. Ya aka ya samu shiga aljanna? Sake take ana iya shigar ta kurum, anyhow ana iya shiga aljanna? Domin aljanna an ce la yasma'una fiha lagwan wala kizaba. To gashi ya shiga yaya musu ƙarya ciki kuma, yaya musu gururi, ya kai haka. Wasu suka ce kai ila wata aljanna ce ba waccan aljannar ba. Malamai suka ce wallahi tunda Allah ya sa alifun da lamun ga aljanna, aljanna can ce. Haka Allah yake kiranta a cikin Alƙur'ani. A wannan lokacin dai an ba Iblis dama ya shiga domin ƙaddarar da Allah ya rubuto ta kasance. Ya zo musu kuma suka gane cewa Iblis shi ne, ba su yi musun shi ba. Ya ce musu, shin kuna son in muku nuni zuwa ga wani abu da zai taimake ku? Kun gani na fara zama a cikin aljanna gabaninku, amma aka kore ni, kuma wata rana koran ku za a yi. Mala'iku kaɗai abba a kora su, ma dalilin da yasa ba a kora su akwai itaciyar da suka ci.